Malam mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kamar yadda ya rubuta. Yake cewa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yake cewa malam Allah ubangiji ya ji kan iyaye da na alaramma da na masu sauraro baki daya. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya kara wa rayuwa albarka da ta iyalai baki daya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam ina da tambaya. Malam menene hukuncin wadda ya kayyade iyali family planning sai ya ce ba dan yana tsoron talauci yasa yayi hakan ba sai dan yana so ya ba wa yaransa kyakkyawan ilimi ko tarbiyya. To malam shin wannan hujjar ta isa mutum yayi hakan? Bisalam a sha ruwa lafiya, sako daga Jafar Jabir Zago, Jigawa State. Amin ya hayyu ya qayyum. Ina fatan abin da ka faɗa a tambayan haka ne, cewa ba don tsoron talauci ba. In don tsoron talauci ne ake ƙayyade 'ya'ya, a wannan baya halatta. Wannan ƙarar idan muka duba Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi a tafsirin suratul Isra yayi magana mai tsawo a kai. Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlakin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. A cikin suratul Isra aya ta nawa? Na? 30 da na? Da uku? 31. Allah ya maka albarka, haka ne 31 ne. Allah ya ce kada ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci. In dan talauci ne baya halatta, amma sai mu kiyaye. Ba kuma fa daidai ba ne mutum yadda muke a yanzu a ce an hana kashe don talauci, mutum bai shirya bai je aure, kuma ya ƙara aure, kuma ya ƙara aure, kuma ya ƙara aure. Idan ka je wasu ƙauyukan mu za ka ga mutum bai wuce shekara 35 matansa 4 kuma bayi da sana'ar da yake yi, sai dai a roƙi wannan, a tambayi wannan, wani ma'amar barazana ko kuma ka ba mu kuɗi ko mu zage ka. Da haka yake so ya riƙe 'ya'yan kuma wai su yi albarka. Addini ba haka ya karantar ba. Iyaye mu kiyaye, musamman a arewa, kada yaro ya yi aure bai shirya wa aure ba. Ai Qur'ani ya gaya mana wasu jama'a kar su yi gaggawan aure, su bari sai Allah ya azarta su. Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Waɗanda ba su samu daman aure ba su kame daga sabon Allah, su yi haƙuri har Allah ya azarta su. Wannan cikin suratul Nur aya ta nawa? 34? Dawo baya, okay, da 33. Allah ya maka albarka, zai zama da 3, haka ne. Da ka ce da 4 ko? 34 ne Malam Ibrahim Sale, kana kokari sosai, Allah ya albarka. 33 ne. Allah ya ce a haƙura, kuma hadisai da dama fiye yin halitta ga su ne na yi wa sahabbai wa'azi, wanda bai samu daman aure ba ya yi haƙuri har sai Allah ya azarta shi. Don haka yaro kada ya aure sai iya da sana'ar da yake yi, ko ya kama mutuncin kansa iya noma, ko ya samu wani aiki da ake ga aikin zai taimaka ya rike iyali. Ba tawakkali ba ne yaro ƙarami ya haɗa mata 4, mata 3, mata 2, mace 1, bai da sana'ar da yake yi, bai da hanyar neman abinci, babu kasuwa, babu sana'ar hannu, babu noma, babu aikin gwamnati, babu aikin kamfani. Ba haka addini ya karantar ba. Tunda tun a zamanin sahabbai ma da rayuwar ba ta da tsada irin yanzu, annabi zai ce mutane ku yi haƙuri har sai lokacin da Allah ya baku. In ba za ku iya kamiya ba, kuna da bukata ku rika yin azumin nafila. Wannan duka bai ishe mu darasi ba? In tambayar da kai ta gaskiya ce cewa ba don tsoron talauci ba ne, wannan idan muka duba cikin majmu'un fatawa, musamman ta haƙiƙi na Sheikh Shu'ayyir, inda ya jama'a na fatawoyi na Sheikh bin Baz, Abdulaziz bin Abdurrahman bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Baz rahimahullah, a mujalladi na 21 ya yi magana akan fatawoyin da ya amsa na wurin da ya halatta a yi abin da ake cewa tanzimul usra, ba wai tahdidun nasl ba. Tahdidun nasl shine family planning, shi wannan ba a goyon baya sai dai akwai dalili na jinya. Amma tanzimul usra kuma shine child spacing. Child spacing kuma shine ba da tazarar haihuwa. To ba da tazarar haihuwa ya halatta,
a wannan hali na tarbiyya idan uwa ba za ta iya ba ko yara sun fara mata yawa, ya halatta irin wannan uzuri din a yi child spacing, a rika ba da tazara tsakanin 'ya'ya, kamar a namba na 394 da 395 da 396 duka bin Bas rahimahullah ke cewa wannan ya halatta a yi shi. Babban dogaronsa shi ne hadithi na Jabir bin Abdullah radiyallahu an, wanda yake cewa kunna na'zilu wal qur'anu yanzil, mun kasance muna yin azalo a mu'amala da iyali, qur'ani yana sauka kuma bai hana mu ba. Hadithin iya sahihu Muslim hadithi na 1440, sai ce muna yin azalo, qur'ani yana sauka amma bai hana mu ba. Azalo din shine wani abu da suke yi kamar na child spacing, ta inda ruwan haihuwa yake fita a waje ba a ciki ba. To a nan sahabbai suna yi kuma ƙur'ani bai hana ba, manzon Allah bai ce a bari ba. Da wannan ake cewa spacing tazara haihuwa yana halatta don tarbiyyar 'ya'ya, don a tabbatar an ba su tarbiyya, saboda a musulunci ana damuwa da quality ne ba quantity ba. Ɗaɗe kwakwara lafiyayye mai imani ya fi haihuwar yuyuyu 30 na waɗanda suke ainihin yan kidnappers ko abin da ya kama da haka. Ɗanka ɗaya na ƙwarai ya fi ka haifi kidnappers 30, ya fi ka haifi bandit 30 da suke kama mutane, suke sace su, suke yanka, suke kashe wasu, na karɓan kuɗi. Ƙwaya ɗaya ya fi. Shi a musulunci ana son quantity, amma kwantitin da ke da quality. Amma kwantitin da babu quality, to quality ɗan kaɗan ya fi kwantitin. Muna tsangaya a wata karin magana da almajirai suke yi, amma ba wai na yadda da ita ba ne. Muna da wani almajiri da ya iya magana, wani gardi ne, ba zan kira sunansa ba don yana rayu ma har yanzu. In ya ga abu an kawo ɗumame sai ya ce yankan nama ɗaya ya fi tirelan ɗumame. Wato wai yankan nama guda ɗaya ya fi a bada tirelan ɗumame. Amma ban yadda da haka ba na yadda ba ne. Kawai abin da ya faɗo mini. So da haka abin da ake so shine in za mu yi quantity, to quantity dole zama akwai quality. Amma in babu quality, to mu ɗan kaɗan mai quality ya fi inganci. Da haka sai mu kiyaye. Wallahu ta'ala a'alam. Me sunanta? Hajiya Amina. A to wannan ai babban suna ne, a waɗannan ai suna ne na musamman. Sunan mahaifiyata ce. Allahu akbar. Gabanin nan kuma sunan mahaifiyar manzon Allah ne. Gabanin azokan namu. Ai kaga babban suna ne. In ma ni ba a mun kara ba, ai fiyayyen halitta za a mar kara ko? Sallallahu alaihi wasallam. Suna ne babba wannan, a sunayen ma na musamman ne. Baka gana gyara zama ba? Na gane. Allah. To mama na menene tambayanki? Dole a amsa wannan tambayar. In ma yau karatun zai kare, har ga Allah sai dai ya kare. Inda tana kusa sai ta ce ta gamsu. In bata isa ba karatun da za a muku. Na gane. Abba, ai ita mai wannan suna ko ina sai an mata kara. Na gane. Ai da sunan mahaifiya da mahaifi a ko ina sunan yake sai mun yi kara. A ko ina wannan ka'ida ne. Da Allah karanta. In ba ke gamsu ba a sake turowa ko gobe kai kuma ka kara karantawa. Yawwa. Dace Allah ya ji kan mahaifa ya tsindu masu a aljanna tare da mu baki daya. Amin ya hayyu ya qayyum. Dace dan Allah, dan san annabi, a daure a karantawa malam tambaya ta tun farkon azumi na turo ban ji an karanta ba. Ka ji ka Israel. Wallahi zan kama kunnan. Tun farkon azumi? Ya ce saboda yawan tambayoyin da ke shigowa. Ya ce dan Allah malam, me gaskiyar da aka ce sunayen Allah guda 99 din nan wai ba dukansu ba ne suka inganta. Kamar almuntakimu an ce ba sunan Allah ba ne, da sauran wasu daga cikin sunayen ma. Dan Allah me gaskiya a Qur'ani da sunna. Masha Allah. To, mama na haka ne, akwai sunaye da suka inganta, akwai wanda ba su inganta ba. Idan muka duba majmu'un fatawa wa rasa'il na fadilatu Sheikh
Muhammad bin Salih al-Uthaymin al-Wuhaibi at-Tamimi rahmatullahi alaihi a mujalladin farko ya yi magana akan sunayen Allah shin 99 ne kadai ko sun wuce haka, sannan in 99 ne ko sun wuce irin waɗanne ne suka inganta wanne ne ba su inganta ba. A mujalladin farko kamar namba na 122 har zuwa namba na 168 dukkaninsu akan sunayen Allah yake magana, har ma a wasu wurare ya maimaita koma bayan wannan, kamar tambayar kinan na da alaka da namba na 122 specifically a mujalladi na farko, ba ma sai an yi nisa ba. Haka ya yi maganar cikin alkawa'idul musla fi sifatillahi wa asma'ihil husna, littafi ne guda, kutaib ne guda, gaba ɗayansa akan sunayen Allah da siffofinsa yake magana waɗanda suka tabbata a ƙur'ani da sunna. Me dalilin rubuta littafin? Yace saboda cewa sunayen Allah tauƙifiyya ne. In an ce tauƙifiyya shine ba ka raɗa wa Allah suna, sai dai ka tsaya sunan da ya kira kansa da shi a ƙur'ani ka ce na'am mun ji, wanda ya tabbata a hadisi ka ce mun bi, amma mu ba zai yi mu zauna mu sa wa Allah suna don mu yaba shi ba, bai halatta ba. Sai dai mu bar sunayen da suka tabbata a ƙur'ani mu ce to wannan sunansa ne, a hadisi wannan sunansa ne, amma ba a sa wa Allah suna da ijtihadi. Shi yasa ko da sunaye ne da muke kira na yarurrukan mu na Allah mu rika kaffa da su, ban ce haramun bane, amma akwai kalmomin da bai dace, ni ban cika samun nutsuwa da in kira Allah da su ba. Akwai su a Hausa, kaman wani suna? Na? Kai ka faɗa yanzu, ba ni na faɗa ba. Kun ji me ya faɗa ko? Sai ka gaya musu ji. kamar yadda ake cewa ubangiji. Sunan Allah tauƙifiyya ne. In fassara wani abu kai, in ka ce rabbu, ya fi dacewa ka ce Allah ta'ala shine me? Shine wanda ya halicce mu. Ar-rabbu yana tabbatar da rububiyya ta Allah ne, shine mai halitta. Allah ya halicci komai da komai. Alkhaliku Allah shine mahalicci, suna da alaka da juna, amma akwai suna na Allah tauƙifiyya ne. Mu yi avoiding kiran wasu kalmomi da ba su da asali mu rika describing Allah da shi, ko da kuwa a yare ne. Shi yasa mafiya yawa wasu zaka ga ko da turanci ne an fi nutsuwa a ce ko the almighty Allah, ko kuma dai a ce the almighty God, ko wani abu da ya kama da haka don wani ya gane, ko a kira shi da Allah sai a yi bayanin yadda bature zai gane da kalmomin da yake da shi. Amma sai ka saka wata kalma da za ta bambance Allahn da kake nufi da wani abin da kuma ba shi ake nufi ba a yaren nasa, saboda ya ga akwai bakuwar kalma da ke ba da description na siffofin Allah ko matsayinsa. Mafhum? Tayyib. A magana na farko da zan ci shine, a magana mafi inganci na malamai, sunayen Allah ba iya 99 ba ne, tare da cewa akwai hadisin da ya kawo sunaye 99, amma a nan ba bil hasr bane, ba wai iya nufin su kadai bane. Hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu ke cewa inna lillahi 99 isman mi'a illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye kaman 99, lalle Allah na da sunaye 99, 100 babu daya, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Hadisin yana Bukhari, iya Muslim kaman hadisi na 2766, afuwan hadisi na 2667 zai zama 2200 nawa da 677, hadisi na 2677 a sahihu Muslim, hadisi na 2000 da nawa da 677, na'am, a cikin sahihu Muslim. Wannan hadisi da yace sunaye 99 bai zo da sigar cewa su kadai ne sunayen Allah ba, sai dai abin da ake fahimta a sunayen Allah da suka tabbata a Qur'ani da Sunna, in ka tattaro guda 99 ka san ma'anarsu, kai imani da ma'anarsu, ka roƙi Allah da su, wanda suka dace da ka bashi haƙƙinsa a ciki ka bashi haƙƙinsa, da ikon Allah za ka shiga aljanna. Amma ba iya nufin iya 99 ba ne. Even though daga cikin magabata akwai masu fahimtar iya 99 ne, kamar Ibn Hazmin alaihi rahmatullah, ko a cikin Al-Muhalla a volume na farko shafi na 51, shi yana ci wanda suke ga fahimtar sunayen Allah iya 99 ne.
amma wannan ba shine fahimtar majority jumhur na malamai da suke da hujja ba. Imamun Nawawi rahimahullah, irin Sheikhul Islam rahimahullah, irin Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa din misali namba na 123 ya ce ba dalilin da ke bayyana iya 99 ne sunayen Allah, don akwai nassosin da suka bayyana sunayen sun wuce haka, balma akwai sunayen Allah da aka ce shi ma annabinmu ba a gaya masa ba. To ta za a yi mu sani? Yanzu misali ga hadisi da ke cikin musnad na Ahmad rahimahullah na riwayan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu da ke cewa Allahumma inni abuduka wa bunu abdika wa bunu amatika nasiyati biyadik, har zuwa ƙarshe, bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Wannan hadisin ya cikin sahiha, hadisi ne na 199 zai zama, na'am 199 haka ne. Wannan me ke bayyana mana a cikin addu'ar fiyayyen halitta sai ke cewa ya Allah ina roƙonka da kowane suna naka wanda ka kira kanka ko ka saukar a littafinka ko kuma ka ilmantar da wata halitta daga cikin halittunka kamar annabawan da suka rigayi fiyayyen halitta, sai ya ce ko kuma ka fifita ka ɓoye shi a cikin ilimin gaibi a wurinka. Kaga abin da Allah ya ce ya ɓoye a wurinsa, akwai wanda ya sai kiyaste shi? Kuma idan ka bi ingantattun hadisai da ayoyi ka irga za ka ga sunayen sun wuce 99 a wanda suka inganta ba, za ka ga sun wuce. Don haka hadisin da ya kawo 99 din yana nufin cewa a cikin sunayen kai dai ka je ka nemo 99 ka san su, ka haddace su, ka san ma'anarsu, ka yi imani da shi, wurin addu'a ka roƙi Allah. In ka samu 99 a cikin ko nawa ne to kai ka gama, ba dole sai ka yi duka ba. In ka samu 99 ya ishe ka. Kuma jero sunayen da aka yi Allahu ar-Rahmanu ar-Rahimu al-Maliku al-Quddus as-Salamu al-Mu'minu al-Muhaimin al-Azizu waɗannan asali ijtihadin wasu daga cikin magabata ne, ba wai hadisin ne ya kawo su ba a magana mafi inganci. Ijtihadi ne aka yi a tsakuro a ayoyi da hadisai, to wani hadisin ma sai ka samu bai inganta ba, wani abu kuma siffa ce ko kuma a ce aiki ne na Allah sai a mai da shi suna, wanda a ka'ida in Allah ya kira aiki sau ɗaya ya yi, ai ba za ka mai da shi sunansa ba. Min babil misal, Allah ya kira wasu mutane da ko a cikin ƙur'ani ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makir. Yanzu aka kira suna ka ce Allah al-makir dan ya ce wa yamkurullah? Wannan cikin suratul anfal aya ta nawa? How sure are you? Sai kun fada. Lalle kuna za ku yi abin kunya kenan. To Allah ya maka albarka. Ala ayi halin ba za ka ɗauko yanzu almakir ka ce sunan Allah ba. Min babil misal kaman al-Muntaqim Ibn Uthaymin rahimahullah a mujalladin farko din, a nan ba na 169 ya ce al-Muntaqim ba sunan Allah ba ne, don ya zo ne a matsayin abin da ake cewa ihsas muayyan, wato wani exceptional situation ne Allah ya nuna wasu mutane zai saka musu da irin aikinsu. Wa zai iya bani inda ya zo a Qur'ani misali? Inda ya zo a matsayin fa'ili. Asali inda ya zo ba, kawo asalin inda ya zo ba, yau ba zan ba ku ba, na fi so sai kun amsa. Kun gagara. A wuce ko a bar muku asamin. Wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih thumma a'rada anha. Sai yace inna minal mujrimina, sai yace muntaqimuna. Suratu Sajada aya ta nawa? 20 da nawa? Baka gane ba yanzu ma. Ba 23 bane. Waye zai iya fada? Shi ma ba zan fada ban bar muku ko?
kada a sami din yawa, aya ta 22 ne, ka dawo baya guda daya. Kaga sai ce inna minal mujrimina muntakimuna, sai kira muntakimun. Anan malamai suka ce ya zo ihsas ne muayyan, ba wai a babin cewa suna ne na Allah ba, kawai wasu mutane ne suka yi wani abu Allah kira musu zai iya musu irin abin da suka yi, shi ake kira al'uquba bil al'adala bil uquba, wato a musu adalci da irin abin da su suka yi, ba wai ya faɗa a babin sunansa bane, sai dai irin abin da suka yi Allah zai musu. Don haka malamai suka ce wannan ma bai daga cikin sunayen Allah. Misali yadda kika faɗa, ar-rashid bai zo a matsayin sunan Allah ba a Qur'ani min babil misal, amma an ka irga 99 da muka haddace tun muna yara yawanci akwai ar-rashid da ya zo a suna ne na mutum aka siffata da shi ba Allah ba, tare da Allah yana shiryarwa, amma akwai sunayen da za su dauki ar-rashid din ko baka dauko wannan kasa ba, min babil misal. As-sattar misali ba sunan Allah bane, abin da ya tabbata shine as-sittir, shi ya tabbata, amma sattar bai inganta ba, min babil misal. Kaman al-muhyi ko al-mumit, a ka'ida al-muhyi ibn Uthaymeen rake cewa bai zama daga cikin sunayen Allah ba, duka yana cikin majmu'un fatawa nasa. So akwai da dama da sun zo su a wata siffa ne ko na fi'ili ko kuma na al'adala bil uquba, ba wai sun zo akan hakikatan suna bane. Ala ayi halin in ya'ya za mu sa wa yaushe muka kare da su Allah, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulmalik, Abdulquddus, Abdulsalam, waɗanda suka inganta ga sunan kaca-kaca a Qur'ani, waɗanda suka inganta ga sunan kaca-kaca a cikin sunna. So mu riga avoiding sunan da akwai sabani, mu koma zuwa ga wanda insha Allah ta'ala babu sabani. Waɗannan sune irin misalai da zan iya baki, wallahu ta'ala a'lam.